أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه قدر ومقدار العظيم أتقيتين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. wannan wani dan takaitaccen jawabi ne dangane da wani bidiyo nawa da na ga yanzu yana yawo wanda aka yi shi a DSS office. To na farko dai abin da nake so in ce, na ga mutane suna ta kira, wasu suna cewa kamar suna ta text cewa ina gida ne ko kuma bana gida, ina hannun DSS. To bana hannun DSS, ina gida. Abin da ya faru a takaice nake so zan yi bayani wanda mutane nake son su kwantar da hankalinsu, ba wani abin tashin hankali bane insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan wani kyakkyawan hanya ne wanda duk wanda yake hanyar da'awa ya san wannan is obvious. Jiya da safe ina zaune misalin karfe 9 na safe, sai wani ɗaya daga cikin ma'aikatan DSS ya kira ni. Bayan ya kira ni ya ce suna gayyata na. Bayan sun gayyace ni, na je na zauna a cikin ofis ɗinsu, sai suka ce to suna da wani abubuwa da suka bujiro min da shi. Akwai wani bidiyo wanda wannan bidiyon suka ce a cikin bidiyon na yi magana, ana na ce akan maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana maganan annabi sallallahu alaihi wasallam, ana maganan annabi da girman sa. Wa yake maganan wani Jafaru ko Albani? A cikin bidiyon ina cewa Jafarin banza, albanun wofi. Suka ce to wannan bidiyo babu shakka ya daga wa su mabiya Jafar da Albani hankali, wanda yana neman ya tayar da fitintunu a ƙasa da sauransu. To bayan wannan sun kawo takarda, na rubuta statement da sauransu. Bayan na rubuta statement sai suka ce to akwai gurin da za mu je. To sai muka je. A gurin da muka je sai suka nuna kaman wannan gurin ba zai yi mutum ya shiga da suturarsa ba. Suka ce ina wayoyi na cire na basu, ina kaza na cire na basu. Suka nuna ma in cire rigana, na ce to ba damuwa. Sai suka nuna min cewa wannan abu da suke so su roƙe ni in yi shi zai iya idan ban yi ba zai iya mutanen su kamar mabiya Jafar da Albani suna batun cewa za su daga hankali wa ƙasa, za su tayar da fitina da sauransu. Don haka suna roƙon in yi wani bidiyo. Su ba suna inkarin abin da nake kai tsaye ba, zai iya yiwa ina da hujja, amma family din Jafar da familin Albani suna da haƙƙi na idan an taɓa musu mutanensu ko iyayensu su ce a yi haƙuri. Na ce to wannan babu damuwa insha Allah in wannan ne. Kuma sharaɗin da muka yi da su suka ce wannan ba wai za su yi su fitar da shi bane, za su ajiye shi ne a document, zai zama na dai yana nan a mazaunin hujja da sauransu. Wannan shine bidiyon kamar yadda kuke gani. da mala almani haƙuri a kan wasu maganganu da ne na cewa sun terrorism sun haifar da ta'addanci a ƙasa da rashin zaman lafiya. Ina amfani da wannan ina ba su haƙuri dukkan yanki a fanin su gaba ɗaya. Allah ya taimake wannan ruwan zaman lafiya a Najeriya da kwanciyar hankali a ɗaukar mutane sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah. To kuma abin da zai ba ku mamaki a gurin, domin su sun ɗauka maganar da na faɗa ƙarya ne. Lokacin da suka karɓo yana sai na ce musu akwai shaidu, bayanan da na yi duka ba da molanka na yi ba, akwai abubuwa da dama wanda ya kamata ku sani ba da molanka ne ba. Suka ce to me shaidu na? Daga cikin bidiyon da na danna musu na cewa waɗannan mutane a tunanina suna da alaƙa da ta'addanci, na danna musu bidiyo. Ga bidiyon da na danna musu, ga ɗaya. Haka dole a tashi a shirya ma jihadi jama'a. Don haka in Allah ya so, laccar mu ta gaba da zami a wannan wuri wata rana komai daren dadewa, ba wata lacca bace, sai dai jihadi ba tatsuniyar baka bace, shine taken lacca da zamu nan gaba. Jihadi ba tatsuniyar baka bace, ba gata nan. Allah ya taimake mu. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa wala yansuranna Allah. Yawwa, jihadi ba tatsuniyar ba. Faru a kasar nan, kana zaune in ka ki ba da goyon baya, za mu je mu tsogalo, in an zo ba za a bambance ba. Kana sallah muna sallah. Yawwa, jihadi ba tatsuniyar baka bace. Allah ya taimake mu. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa wala yansuranna Allah. To wannan shine bidiyo na ɗaya
da na danna musu, bayan na danna musu suka ce to bayan wannan sai wani bidiyo nake da shi, har wani yake min tambaya to ai wannan bidiyon zai iya yiwuwa daga cikin su jami'an tsaron zai iya yiwuwa akwai abin da yake nufi. Nace to me matsayin kungiyan ISIS, Taliban da matsayin su Usama bin Laden a gwamnatin Najeriya, me matsayin su? Sai suka ce wannan gwamnatin ta'adda ne, duk waɗannan yan ta'adda ne. Sai nace to su ji wannan. Amirul Mu'minina Mulla Umar, Allah ya yarda da kai bawan Allah. Allah ya tsare ka, kana rayuwa a ƙarƙashin dutsen da ya fi sararin duniyar da ake rayuwa a yau. Alherin Allah ya kai wa mujahidi Usama bin Laden. To waɗannan bayan Allah kaɗai suka iya tabbatar da shari'ar Allah, amma duk waɗannan sarakunan gargajiya 'yan Saudi Arabia da waɗannan 'yan iskan mashayata ba shugabannin Iran duk baki ɗayansu 'yan ciwaciwa ne jama'a. Duk 'yan ciwaciwa ne, ba wanda yake shari'ar Allah. To kun ji 'yan uwa, wannan har na ƙara danna musu ga wani bidiyo shi. Wannan Najeriya na kai wannan rashin mutunci. Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci. Ba abin da sauransu. Shi yasa bancin mu sama da wannan shari'a din mu tsaya ko za a yaki ta tsaya. Allah. Wallahi shine gorowancin. Tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Dimokuraɗiyya za ta gyara? Ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo sai a tsaya ko za a yi yaki sai an gyara? Shine kawai zai gyara. Amma haka ba abin da zai yi. To ƴan uwa a takaice wannan da sauran wasu bidiyo na danna musu suka ji sai suka ce to su suna son a samu iyalan su waɗannan mutane dai a ba su haƙuri saboda a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Mu kuma an sani in an ce zaman lafiya da kwanciyar hankali bamu da wani matsala, za mu fito za mu ce don a samu zaman lafiya, a samu lokacin gurin da ake shiga dalilin da babu riga da haka ba ni kaɗai bane, mutanen da suke wajen ma suna da yawa. Annan abin da na yi to kuma sai naga wannan abin ya zo ya fita, to ala ayi halin wannan dai shine hakikanin abin da yake faruwa. Amma shin wannan yana gwada cewa mazabar da wahabiya take tafiya da abin da muke musu raddi akai shikenan mun bar raddi? Muna nan zamu ci gaba da raddi. Duk wani abin da ya shafi darajar manzo Allah zamu ci gaba da karewa. Abin da ya shafi wani kwarzane da suke newa su yi wa ɗariƙa za mu ci gaba da yi, kuma wannan yana daga cikin bidiyon da muka ba su. Sannan kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala na san su su hukuman suna da dalilin da yasa suka fitar da bidiyon, za mu ji koma me daga baya. Wannan shine dai takaitaccen jawabi. Masu cewa an rike ni ba rike ni ba, a lokacin da naje na dawo, gashi yanzu kun ga ina magana kai tsaye ba batun rike ni. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa ya ba mu dukkan wani jarrabawa da ta kawo, Allah ya ba mu ikon ɗauka albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu daman ci gaba da gudanar da da'awan mu, kuma ya ba ƙasa barkan